It's rap man. Soyayya ni na faɗa mai yin ta ya dace, inda har kana a soyayya ka zarce duka waɗansu masu halin cece in ce. Magana gaskiya zan fara bazance da ku daina ba inda akan so ne. Wanda ya so ka je ka so shi inda gaskiya ne, don wata rana mai ceto ne. Mu sai mu ce ita dai rayuwa abin tsoro ne. Wanda ke son ka in ya zamtowa ne za ya zo baya son ka kai abin gudu ne. Haka yan mata da ke soyayya na riga na gane mai yaudara ne. Ni ko ku bar ni in yi zance na tunda na sani soyayya farin ciki na. A duk inda zan yi so da ƙauna an san cewa da gaskiya nake tabi da almurana. A so da ƙauna matsayi ne duka mai yin su ya je ya ringa sanarwa ya ci rana. Muna faɗe soyayya wani sa'in tana da amfani na sani, wani lokacin tana da saroni tintini. Shi yasa nake sanar da mutane kusa ne. Soyayya farin ciki ce wani ɓangaren ta koma ɓaci na rayuwa. Kana cikin rayuwar ka mai kyawu ko a ina an san ka kana rayuwa, sai ya kwana a tashi ka yanzu kuma kana ta tunani ka shige wata yar damuwa. Soyayya mai yin ta ko ina yake, tabbas har idan ya yi aure ya tsallake, gadon ko zakin tana sanya zarce rake. Soyayya alƙawari ni na rike. Maza na sani kuma yaudara kuke yi, abinda kuke wa mata yanzu shi ake yi. Ya zamto abin kamar yayi ya zanyi. A gaskiya maza sai mu gyara halaye, domin